Ba mu zo ba ne? Yana ina? Ni ba ban ga kowa ba fa. Ni ma fa ban ga ko ka gan shi. abokina ni ma fa ban ga kowa ba fa. Wai ba ga ilan ba? Ni fa ban ga kowa ba abokina ganye kawai nake gani a shi. A inda wannan katon ne abokina gwa mu je mu mai bawanci mu sai wata wata ko ba haka ba. Gaskiya ne. Ai gwara mu je mu aikin dako mu nemo abokina ya siya miki wata waya. Ni wallahi wayata nake so in dai ba za ka karɓa min wayata ba daga yau ba ni ba kai. Wallahi ba wace jin ga miki wannan katon idan ya buga mutum ko bai mutu ba sai ciwon paralysis ya kama shi daga hannun ga jikin shi ba. Tantana. Wannan katon ai dai Allah ya isa. Allah ya isa ma daga nesa. Wanda Ina lantana? Baba lantana. Ki bari ko aikin karfi ma je mu yi mana. Abokina ya biya ki kuɗin waya. ai abokina ne mu wannan wadan kawai. Soyayya farin ciki. Ba in kana raye ne za ka yi ta ba. Zo mu tafi da Allah abokina. Wai lantana ba za ki bari mu je mu yi dan ko mu nemi kuɗi abokina ya siya miki wata waya. Ni wallahi ba na so ta wani ke so. Kai abokina soyayya banza. Aboki, ai ji aka bar uba lafiya ta fi soyayya. Kai mu je kawai aboki.